ga nan kofar gidanku. Yawwa da Allah ka tuke nake ta jira wallahi. Okay to sai kin fito kenan. Kai. Ina sweetie na. Na ga ko kana min kariya ne ka zo da kana horan da kowa ban ka. Wa ai tunda na ce miki zan yau dole in so. Ke baki san na miss ɗinki bane? Kuma na yi miss ɗinka sosai. Ko? Ke na ga wasu kuma kike yi. Kaman baki arziki. Kina yana kuma kin ɓata rai lafiya? Ba komai amma ina son neman alfarma wajen ka. Ko zan iya samu? Tina wani irin alfarma yake so in maki da ba zan iya maki ba a duniyar nan. Dan wa nake neman kuɗin? Dan ki nake nema faɗa min kowane irin alfarma ne zan iya maki. Okay. Da farko ka so ka sai ma a baya. Sannan kuma ka sai ma kanwata a baya. Ya ta baya. Ka san mama na baya. Sannan kuma kakata ka sai mata a baya. Sannan kuma ina son iPhone 11 Pro Max. Dala da Nabi saboda in ci sallah da ke. No, I